kuwa to abokina ni zan gaya maka ai wannan rikicin da wutan nan ta kunna a Kano ai mu ba abin da zamu ce sai dai mu koma gefe mu ta busa. ai mu masha Allah kai ba Alios ni ba abun mamaki ma yake bani. Ni wallahi ba abun mamaki hakan ma daidai su ta fada dama mu ba mutunci ne su ko ba haka ba mu dama ba san mu suke ba kawai mu musu bauta amma ba abin da baka mai Hausawa suka ce ba fadan da ba ruwanka dadin kallo ka koma gefe ka ta tsala da yariya mu ta ga kai mana wallahi Allah kin ban na tura ka ji hadda fadan wani baka ji wakar da Fofo tuye ba Kani wata rikice kai kani Hajiya ta kwance zani wallahi mu abun ya mana daidai ga su sarki Alunu ga su nazi yarinya ta wuce Allah wacce babba yarinya anya ku ba za mu je wajenta ba lalle ba ku da hankali wannan wajen lashe mu wannan za ku je yarinya da ta wawwan kan mari kwanaki ta kwacen waya Allah ya bada sa'a. Wai malam lafiya ko ta mami na lafiya kare wallahi kin gane da yake so zaki dan wallahi tun kwanaki kin yi karin baya da suka wuce naga kina ta biyan wallahi ne na so ki dan ba mu nan mai ki dan Allah nan ba zaki ba naga kin yi film da Rahama Sadau sa Alunu ko ke ce da dai kin ba na sa ayan niki mai albarka ne ba ka ba da disa za ka ba ta yawa ajiya ware kuma lafiya mu da waya muka baki nan ba za ki sa mana wato ko ne yayin samarin nan ba su da aikin yi idan ƴan mata suka zo wuce ku rinka ci a baku nan ba ko alƙur'ani ina nikan garin tuwa garin mu nika yake yi wallahi wannan wallahi nika nake kuma tayashi nake dan ki ba nika ba za ka Allah san kawo mu nasiya kai in ka shiga da bina wallahi zan wanka maka mai wai wana na rama kai baka rama alƙur'ani wallahi ku ci gaba da wallahi zan muku ihun barayi cika da bina ku kan ba kai fa kuma gaskiya fa